garin nan sai dai dan garin nan sai mutumin da ya san garin nan. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwa wani sabon shirin tsokacin mako. Maudu'in mu na yau rusau a jihar Kano. A satin da ya gabata ne ita gwamnatin Kano alƙashin jagorancin Abba gida aka dawo da rusau. Dama dai kamar yadda muka sani ita gwamnati tun da ta zo ta ce za ta dawo da martabar filayen jihar Kano, musamman inda aka sai da su ba bisa ka'ida ba ko kuma aka gini ba bisa ka'ida ba za a dawo da martabar su. To wannan yasa ita hukumar da take wannan alhakin wannan kula da wannan abun hukumar Kanubda ta shiga unguwar na ga gandun albasa ne ko wajen diga ta yi wannan rusau. To za mu tattauna akan wannan maudu'i na wannan rusau din. Za mu kuma mai tsokaci guda uku akai. Abu na farko shine asalin mu ne filayen jihar Kano ba su taɓa shiga wani hali ba, halin haƙula'i kamar da suka shiga a gwamnatin da ta shuɗe ta jihar Kano, wato gwamnatin shugaba Umaru Ganduje gwamna ko wato a wannan gwamnati an sai da filayen makarantu na secondary da na primary, an sai da na polytechnic, an yanka polytechnic, an sai da filayen su na polytechnic ɗin ma gwamnatin jihar Kano ta yanzu tana zargin cewa kusan kashi 70 na filayen da aka yanka shi gwamna Ganduje matarsa da 'ya'yansa ya raba wannan filaye ya ba su allocation ɗin. An yanka Hajj camp ko an yanka filin idi ko makabartu ba inda dai aka bari, kai hatta kofar gidan mutum idan dai kofar gidanka da titi akwai ɗan tazara to in baka farga ba wallahi kofar gidanka sai ga an zo an yayyanka an buga maka shaguna ko ba gaskiya ba. Akwai labari da ake bayarwa, shi dai tsokacin mako bai san ingancin labarin ba, da ake cewa ka san shi gwamna Ganduje mutum ne wanda Allah ya masa baiwa na cewa mutum ne kai da yake da son zuwa ta'aziyya. To yawancin ya je unguwa ta'aziyya yakan ɗan yi rangadi haka ya ɗan zazzaga. To aka ce da ya je wata unguwa ya ɗan yi ta'aziyya da ya ɗan zazzaga haka sai to in aka mutane suna zargin cewa aka ɗan zazzaga ɗin aka ga 'yan filaye, to ana zargin cewa fa bayan 'yan satuttuka sai ga an yayyanka. To da ya ɗan shiga wata unguwa ta'aziyya ya ɗan zazzaga ya ɗan tsaya a wani gefen wani fili haka ana ɗan daga mota ana ɗan nuna masa, sai 'yan unguwa suka rika ihu suna cewa na marayu ne na marayu ne, ma'ana wannan filin na marayu ne a tausaya. Wannan dai wani abu ne, labari ne na hikaya wanda ba a tabbatar da shi ba. Wannan kenan, wato dai abin da ake faruwa shine filaye dai su shiga wani halin haƙula'i. To tsokaci guda uku. Na farko shine tabbas Land Use Act da ake cewa ne ko ba masana shari'a bane, an ce an ba gwamna dama, shi yake da alhakin ya ba da allocation, shi yake ba da certificate of occupancy da sauransu. To amma shi tsokacin mako yana ganin cewa ya kamata a wannan doka garin bawo su gwamnati suna abusing wannan privilege din. Mun gani ba ma jihar Kano kadai ba, mun gani a gwamnan jihar, wannan tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai shi ma a jihar Kaduna lokacin da suka samu sabani da kuma dan siyasa ne ko shi ma kawai sai ya tura bulldozer ta rushe masa ko office ne ko gida irin wannan. To mu kuma mun gani a jihar Kano kamar da muka ce dan ta kofar gidanka in dai akwai dazara fa to wallahi tallahi an zo an yanka maka, an yi maka, za a buga maka shaguna. To in kana da kuɗi kuma ka siya, wasu masu hali aka ce sai suka siya, wanda ba shi da hali kuma kawai kaya gaba ɗaya an yanka. Wato wannan kenan ya kamata wannan doka galaba. Shawara ta biyu kuma shine mu kanmu talakawa muna da wataƙila gaggawa ne ko na mallakar fili da sauransu. Za ga misali ka gani misali an yanka fili a cikin polytechnic makaranta ko kaga an yanka misali a Hajj camp ko kaga an yanka a abin nan a filin idi, kai kanka ka san cewa wannan in ka sai wannan fili ka sai dai. So da haka bai kamata a ce duk da an samu gwamna mai san kai da sauransu, bai kamata a ce mu kanmu talaka ba a zo kawai dillali ya tallata maka fili, ka gan shi misali ka san fili ne a polytechnic kuma ka zo ka zuba kuɗinka ba miliyan 1 ba miliyan 2 ba, wani ga miliyan 20 miliyan 30 ka yi gini a filin da ka san cewa fa wani gwamnan ya zo fa gaibu ne. Kuma kai ka san makarantar nan tana da fili ne da yawa, saboda wata yana tunanin cewa za a faɗaɗa ta, za a zo a yi wa ɗalibai wajen kwana, za a yi tiyata wajen karatun yara. Kai ka san cewa ko wani gwamnan bai zo ya rushe ba, idan makaranta ta ci gaba, makaranta ta samu ci gaba, dole za a zo a rushe wannan gida naka da kai. To ya kamata mu kanmu mu zama muna da tunanin cewa bai kamata mu rika zuwa muna siyan irin wannan filaye ba. Abu na uku kuma shine tsokacin mako ya lura da shi shine musamman ba ma wannan rusau na farko ba, tun wancan rusau din da aka yi, cewa idan aka yi wannan rusau din za ga cewa yara matasa sun zo bayan su karu daɗin sun sa bulldozer sun ture gini da sauransu, za ga yara matasa sun zo suna daka wawa.
su matasa suna cewa suna ɗiban ganima. To ko wace irin ko wani yaƙi ne wannan za a ce ganima ba yaƙi aka je ba. To wannan shi tsokacin mako yana ga wannan kuskure ne. Bai kamata a ce su kuma Kanuba suna barin matasa ko kuma kawai 'yan zaune gari banza sun zo suna dakawa a dukiyar al'umma wawa ba. Kaga yara suna sa guduma suna faffasa abubuwa suna zarar lodi, wani za ga ya ɗauki window ko wani kofa wani kaza. To kaga shi tsokacin mako yana ba da shawarar cewa idan su kuma Kanuba suna so su yi tsari mai kyau, ya zamanto cewa idan suka zo suka rushe, ya zama su suna da wani kamfani ko kuma wani kamfanin wangan kowa da zai zo ya kwashe duk wani abu na amfani, wani rodi wani waye a je a sai da su, in ya so kuɗin da aka samu wataƙila ba shi mai wajen ko kuma a sa a baitul mali. Saboda in ba haka ba wannan matasan ana bar suna dakawa zai haifar da abubuwa guda biyu. Shi tsokacin mako yana ganin haka. Da farko zai haddasa gaba tsakanin al'umma, da cewa mutum ya zo ya kashe kuɗaɗensa ya yi gini misali a bisa ƙa'ida ba za ka cewa laifinsa ne, to tabbas laifinsa ne. To amma ya zo ya ga cewa ai 'yan unguwa kaza ko kuma ɗan gidan wane shine ya zo, ko kuma ga bidiyo nan na yawo ya ga fuskan mutanen da suka zo suka daka masa wawa a dukiyarsa. To kaga dole ba kowa bane zai kai zuciyarsa nesa sai ce zai ɗau fansa ko wani abu makamancin haka. Abu na biyu kuma shine ana koya wannan matasa ɗaukan abin da ba nasu ba, ana halatta musu haram. Tunda tsakanin da Allah ba za ka ce wani ganima ba, to yaƙi aka je wannan za ka ce masa sata ne. So da haka matasan nan idan aka koya musu wannan abin da cewa kullum in aka yi ruso za su ɗibi ganima, kullum jira suke a yi ruso, to yau in ka yi ruso gobe baka yi ba, misali yau ka yi ruso ya zo ya kwashi rodi ya kai gwangwan an ba shi 20,000 ko 50,000 ko abu makamancin haka, to gobe in baka yi ba jibi in baka yi ba ka koya masa sana'a ya gano daɗin ruso din. Don akwai wata sakandare a unguwarsu sai ga ya haura. An yi magana a wancan tsokacin da muka yi abin da tsokacin mako na wancan da cewa kofofin makarantun mu duk an sace su, muna zaton cewa 'yan gwangwan ne. To an koya wa yara sana'an gwangwan, sai ya balle kofar firamaren su, ya balle kofar sakandaren su, ko ba gaskiya ba. Wataƙila ma wani makocin su akwai wata kofa ko wani abu da abin nan wani karfi a kofar gidan makocinsa ya balle ya je ya siyar. Kaga an sunnanta wa mutane ko an halarta musu haramun. Sanin mu da shirin lokacin mako shine takaitaccen zango mun tattauna akan rusau da Abba Kabir Yusuf ko yake yi, musamman da yayi ko a cikin wannan sati na gandun albasa. Muna jinjina masa na cewa tabbas filayen nan musamman na kan titi da sauransu da yawa a location da aka yi su an yi su ne ba bisa ka'ida ba, an yi ne akan san kai. Tabbas ba za ka zo kai kofar gidan mutum ka yanka masa ka ce za ka yi shaguna ba. Mun ba da shawarwari kuma muna ganin insha Allah wataƙila mahukunta za su ɗauki wannan shawarwari insha Allah. Sai kuma wani jikon kafin nan jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lamarin garin nan sai dai dan garin nan sai mutumin da ya san garin nan.